Kai ma oga. Wannan wayar ta shiga, ta fara shiga fa. To, ku yi magana mana. Hello? Yaronka yana wajenmu. What? Mu muka ɗauke shi. Da Allah kada ku cutar min da yaro, da Allah kada ku cutar min da yaro, ko nawa kuke da bukata ni zan baku. Alhaji, muna buƙatar 5,000 sannan mu baka yaronka. Zan baku ma 10,000 ma, amma dan Allah kada ku cutar min da yaro na. Kada kuma mun gaya ma al'amuran mu ba ma cin haram. Kada ku cutar min da yaro na. Kada 5,000 ɗin nan da muka faɗa ma ita za a kawo mana mu ba kawo ma ɗanka. ku cutar min da yaro na. Mu ba ma cin haram. Hello? Kai ka ci banza. Ya ce zai ba da naira 10,000 to 5,000 din ba haram ba ce ko ta babanka ce?